محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin gwallaga da ke cikin garin Bauchi a jihar Bauchi a wannan yammaci na ranar Talata. Yau muna 21 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447, da kuma ya zo daidai da 10 ga watan uku miladiya ta 2026. Wannan majalisi da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma da kuma muna cikin tafsirin suratul Nur, wanda insha Allah a yau za mu karkare aya ta 26 shiga aya ta 27 bi iznillah. A gabanin shiga tafsiri akwai ziyara da muka samu daga ɗan uwa Sheikh Abubakar Musa Kiyade, chief imam ne na masallacin Juma'a Muhammad Al-Aman da ke Azari, sannan kuma alƙali ne a Kofar Shari'a Court a nan garin Gadauko, Litas Gadau, nan cikin jihar Bauchi. Yana ɗaya daga cikin malamai matasa waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗa musu harkar da'awa kusan a yankinsa. Yana da cikin waɗanda da hakika suke ba da gudunmawa ba ƙanƙanuwa ba, da ya shafi karantarwa da ilmantarwa da jagorancin al'umma. Ya bar da abin da yake da karantarwarsa da ɗalibansa da iyalansa ke da zo kawo mana ziyara. Ya ci muna tare da shi, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ladan wannan ziyara ta shi, wannan tattaki na shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa masa mizani da kike ya ƙara wa rayuwarsa albarka, ya ƙara wa rayuwarsa albarka, ya ƙara wa zuriyarsa albarka, ya zo lafiya kuma da kike ya bai da shi gida lafiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات. أولئك مبرؤون مما يقولون، لهم مغفرة ورزق كريم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. Allah madaukakin sarki ya ce alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithati. Alkhabithatu matan banza ko miyagun mata da maganganun banza da maganganun ayyuka, lilkhabithina sun fi cancanta da mutanen da suke miyagu maza ko mata. Haka nan walkhabithuna lilkhabithati, mutane miyagu na banza maza da mata su suka fi cancanta da miyagun maganganu ko miyagun mata ko miyagun ayyuka. والطيبون والطيبات للطيبين
maganganu na kirki, maganganu na nagarta, maganganu masu daɗi, da mata waɗanda suke managarta ayyuka waɗanda suke nagari sun fi cancanta littayyibina ga mazaje ko ga mutane waɗanda suke nagari, mazansu da matansu. wattayyibuna hakanan mutane nagari, mutane na kirki, mazansu da matansu, littayyibati sun fi cancanta ga mutane, ga mata nagari da ayyuka nagari da maganganu nagari. Allah ce ula'ika mubarra'una mimma yaqulun, waɗannan wankakku ne daga abin da ake faɗa a kansu na ƙazafi. Allah ce lahum magfiratun, suna da wata gafara ta musamman, wa rizqun karim, da arziki na karamci. To wannan ayar kamar yadda aka ji karatukan da suka wuce mun yi tafsirin ta, gabar ƙarshe ita ta rage, lahum magfiratun wa rizqun karim. Allah ya yi ma waɗannan mutane at-tayyibuna da at-tayyibatu, maza na ƙwarai da mata na ƙwarai, Allah ya musu alkawarin samun wata gafara ta musamman daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zai gafarta musu zunubansu, sannan kuma wa rizqun karim, ya musu alkawarin arziki na karamci shine gidajen aljanna. Suna da gafara a bisa laifuffukan da suka yi. Allah yana gafarta musu laifuffukan da suka yi, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala zai ba su arziki na karamci saboda kyawawan ayyuka da suka yi. sauraka lahum magfiratun yana tafiya tare da zunubi ne, rizqun karim kuma tare da kyawawan ayyuka. saboda duk wanda ya yi kyakkyawan abu, Allah zai masa sakayya mafi kyan abin da ya aikata. idan ya aikata kyakkyawan abu guda ɗaya, ubangiji zai ba shi sakamako 10, wato sakamakon irin aikin da ya yi 10. haka zai ta ninninka masa zuwa ninkin 700 zuwa ninkin ba iyaka. sannan kuma ubangiji subhanahu wata'ala zai kankare masa zunubansa, ya yafe masa kurakuransa. saboda haka zai samu takfirus sayyi'at, sai samu kuma rif'atud darajat. za a kankare masa laifuffukansa, sannan kuma za a ɗaukaka darajarsa ta hanyar bashi arziki na karamci. da haka duk wanda wata musiba ta same shi kamar abin da ya samu na Aisha radiyallahu ta'ala anha da Safwan ibn al-Mu'attil da sauran waɗanda suke tare da su, gidan sayyidina Abubakar da gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sauran mu'minai, da abin ya ƙona wa zuciya, wanda wannan ba ƙaraman musiba bace ga al'ummar musulmi. to Allah subhanahu wata'ala a dalilin wannan musibar Allah zai gafarta musu. sannan haƙurin da suka yi da juriya har zuwa lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ayoyin wanki na Aisha, wannan haƙurin da suka yi su kuma Allah subhanahu wata'ala zai ba su lada mai girma a sanadiyarsa. malamai suka ce wannan ayar ko wannan gabar, lahum magfiratun wa rizqun karim, alkawari ne Allah subhanahu wata'ala yayi wa nana Aisha da gidan aljanna, saboda duk akan ta ne aka saukar da waɗannan ayoyin. Allah ya ce suna da magfira, suna da kuma rizqun karim. rizqun karim shine gidan aljanna. da wannan ayar tana daidai da fadar Allah subhanahu wata'ala da yace wa man yaqnut min kunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima. Allah yana magana da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace wa man yaqnut min kunna lillahi wa rasulihi, wanda duk daga cikin ku tabi Allah da manzansa, tayi wa Allah da manzansa da'a. Allah ce wa ta'mal salihan, ta kyakkyawan aiki. Allah ce nu'tiha ajraha marratayn, za mu ba ta ladanta sau biyu, ninkin biyu. sannan yace wa atadna laha rizqan karima, sannan mun tanadan mata arziki na karamci. saboda haka ar-rizqul karim shine bishara da aljanna. Allah ce ya tanadan mata arziki na karamci, abinda Allah ya tanadar wa mu'minai masu tsoron Allah kuma shine aljanna. ce uiddat lilmuttaqin, wanda aka yi tanadinta ga masu taqwa. sari'u wa sabi'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. ita ce wanda Allah subhanahu wataala yawa masu taqwa tanadi, wato gidan aljanna.
saboda haka waɗannan ayoyin guda biyu in ka haɗa su za su nuna maka cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi wa nana Aisha ya yi mata alkawarin gidan aljanna, ya yi mata alkawarin gafara, ya yi mata kuma alkawarin arziki wanda yake mai girma, kamar yadda a can ya ce nu'tiha ajraha marrataini, a nan kuma ya ce lahum magfiratun, za mu gafarta musu, sannan kuma sai ya ce wa rizqun karim, da arziki na karamci. Can kuma ya ce nu'tiha ajraha marrataini wa atadna laha rizqan karima. saboda in ka hada ayoyin zaka ga cewa suna magana ne akan abu daya. Can suna magana akan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda nana Aisha tana ciki. Allah ya musu alkawarin cewa duk wacce ta yi da'a ga Allah da manzansa, ta yi kyakkyawan aiki, to za a ba ta irin wannan ladan. A nan kuma Allah subhanahu wata'ala ya tabbatarwa da nana Aisha radiyallahu ta'ala anha da dukkan waɗanda za su yi aiki irin nata cewa lahum magfiratu wa rizqun karim, suna da gafara da arziki na karamci. da haka yadda ta sauka waccan ayar ta cikin suratul ahzab take magana akan matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to haka nan ita ma wannan ayar take magana akan matar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran matansa gaba daya. To wannan yana nuna maka cewa dukkan wani mumini wanda wata musiba za ta same shi ta hanyar a gaya masa wata bakar magana da za ta yi masa ciwo, ko a yi masa wani abu wanda zai bata masa, zai sa shi cikin damuwa, to Allah subhanahu wata'ala a dalilin wannan zai gafarta masa, zai zama sanadiyar ya samu wata gafara daga ubangijinsa a dalilin wannan abin da ya same shi mara daɗi. Sannan kuma idan ya yi haƙuri, to ubangiji kuma zai ba shi lada mai girma akan haƙurin da ya yi. saboda haka shi mumini al'amarinsa a kowane yanayi ya tsinci kansa alkhairi ne. idan abu na farin ciki ne zai yi wa Allah godiya ya zanto masa alkhairi, idan abu na damuwa ne zai yi haƙuri, shi ma ubangiji ya tabbatar masa da alkhairi. to sannan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kada ku shiga gidajen da ba naku ba, kada ku shiga gidajen da ba naku ba, hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, har sai kun nemi izini kuma kun yi sallama ga masu su. zalikum khairul lakum, wannan shine yafi muku alkhairi, la'allakum tadhakkarun, domin ku azantu. anan ci gaba ne ubangiji subhanahu wata'ala yake yi da samarwa da wannan al'umma tsare-tsare da ladubba da tarbiyya wacce za ta kare ta daga fadawa cikin abin da Allah ya haramta. tunda surar ta fara magana akan mazinata da hukuncinsu da hukuncin kazafi, aka zo aka yi maganar li'ani, aka zo kuma maganar nana Aisha radiyallahu ta'ala anha da kagen da aka yi mata. sannan sai ubangiji ya ci gaba da shimfiɗa abubuwa waɗanda suka shafi tarbiyya ta al'umma, kuma yadda zai zanto an yi wa al'umma shamaki daga fadawa cikin irin waɗannan tuhumce-tuhumce ko kuma ma fadawa cikin laifin kai tsaye. ubangiji subhanahu wataala sai shimfiɗa wasu dokokin nan idan aka kiyaye su, to ba za a ma samu tuhumar ba. tunda abinda ma ya jawo aka samu tuhuma da aka yi wa nana Aisha, har ma wasu daga cikin muminai suka rika yada abin, ai abinda aka samu ne na khalwa tsakaninta da Safwan ibn al-Mu'attal, an gansu su biyu su kadai suna tafi. wannan yasa ba wato munafikai suka samu bakin magana, har ma suka jeho abinda suka jeho na kage. to sai musulunci ya zo da tsari. to yanzu maganar a samu khalwa ma bata taso ba, ko gida za a shiga to a nemi izinin masu gidan kafin ma a shiga. sannan za a zo a yi magana akan umarni da Allah subhanahu wataala ya bawa muminai da cewa su rintsa idansu, mata ma su rintsa idansu. sannan kuma ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da ba da tarbiyya irin wannan daban-daban, har inda ya yi umarni da cewa a yi wa maza da mata waɗanda suke buƙatar aure a yi musu aure. wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum, ku aurar da su
duka waɗannan abubuwa an kawo waɗannan tsare-tsare ne don a samar da tsafta a cikin zamantakewa ta al'umma, kada kuma a bar wa iblis ko shedan wata kafa da zai yada jita-jita ko karerai ko kuma ya ma samu damar yada barna da alfashi a cikin al'umma. Cikin irin wannan tsare-tsaren da surar ta zo da su, aka zo da batun neman izini yayin da za a shiga gida da kuma yin sallama. Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kira ne ubangiji subhanahu wataala yake yi wa zababbun bayinsa waɗanda su ya tabbatar da cewa su za su ji kiransa. Da sauran mutane wanda ba su yi imani ba da su ake magana ba, ana magana da ku da kuka yi imani, kuka yarda da Allah subhanahu wataala a matsayin abin bauta na gaskiya, kuka yarda da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shine manzo na ƙarshe, kuka yarda da sakon da ya zo da shi, to ku ake kira. Suka yi imani da abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a yi imani da su, to ku ake kira. Kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa, duk sanda kaji an ce ya ayyuhallazina amanu, ce to ku kasa kunnuwanku, ku ba da hankalinku, ko dai umarni ne za a yi muku ko kuma hani ne za a yi muku. Za ku ji ɗayan biyu ne zai biyo bayan kira da aka yi muku da sunan imani. Sannan kiran ku da sunan imani a ba ku waɗannan dokoki yana nuna muku cewa waɗannan dokokin za su ƙara muku imani. Gwargwadon yadda ka kiyaye waɗannan dokokin, gwargwadon yadda imaninka kuma zai ta haɓaka. Gwargwadon yadda ka riƙa wasarairai da irin waɗannan dokokin, kuma imaninka ne zai riƙa sauka. Saboda ka ambatan muminai da sunansu da kiransu da sunan muminai yana nuna maka cewa abinda ake so a sa su yana da alaƙa da imani. Idan aka rike shi aka yi aiki da shi, to imani ne zai karu. Idan kuma aka yi wasa da shi aka yi aiki da shi, to imani ne kuma zai ragu, zai yi ƙasa. Allah ce ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, ya ku waɗanda suka yi imani kada ku shiga gidajen da ba naku ba. Gidaje su ne gurin da Allah subhanahu wataala ya sanya ɗan adam zai, bayan ya gama kujubarsa a gari, ya gama shige da ficensa, ya gama aikace-aikacensa, to zai koma kuma inda zai samu nutsuwa, inda zai samu wurin bacci, zauna ya huta. wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, ce Allah ya sanya muku nutsuwa, gurin nutsuwa a gidaddajinku. Saboda haka ne ma ake kiran su buyut, li'annahu mawdu'un lil bayat. Nan mutum yake zuwa ya kwanta yayi bacci, kafin kashe gari kuma ya sake fita ya tafi neman abin da ya shafi rayuwarsa. Don haka ubangiji subhanahu wataala yayi wa dan adam wannan tsarin tun fil azal, tun lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da dan adam a bayan ƙasa, ya sanya masa fitiran neman gurin da zai huta. Don haka kowa yana da gidansa, a gidansa din nan yana da khususiyarsa, yana da abin da shi ya shafa, bai shafi sauran mutane ba. Saboda haka zai saki jiki yayi abin da yake ganin abu ne wanda sai a gidansa zai iya yi. Saboda haka zai saki jiki lokacin da ya zo kwanciya, zai kwanta yadda ya ga dama. Dan adam wannan khususiyar, wannan privacy da yake da shi, kada abin da zai keta masa shi da zama na a shiga haƙƙinsa a nan. Sai Allah subhanahu wataala ya kawo wannan dokar da wannan tsarin, ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kada a ga wani naka a cikin irin wannan yanayin. Saboda haka kaga da wanda zai shiga ba da izini ba, da wanda zai leƙa ta wata huda, da wanda zai hau katanga ko ya hau gini ko rufin wasu ya leƙa, duka hukuncin ɗaya ne. Allah ce kada ku yi wannan. Aka ce la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu, kar ku shiga gidajen da ba naku ba. Ana ka ce gidajen da ba naku ba, ba naku ba shin ana nufin ba milkin ku ba, gidajen da ba mallakin ku ba. In ya so in ya zanto gidajen mallakin ku ne ku shiga, ai an sani cewa galibi mutane sukan zauna a gidajen da yake mallakin su ko wanda aka mallaka musu. To amma akan samu kuma waɗanda suke zaune a gidajen da ba nasu ba, amma suna haya a ciki, ko an ba su aro ko an ba su zauna. To wannan cewa ghayra biyutikum ba yana nufin kai da ka ba da haya kana da dama ka zo gidan wanda ka ba shi haya kawai ka shiga ba tare da izininsa ba. In an taɓo ka ce ai Allah cewa yi gidan da ba naku ba, wannan kuma gidana ne.
baka da ikon ka faɗa haka. Ko mutumin da ya ba mu wani aron gida ya zauna ce ai shi ya ba shi aro ya zauna, saboda ba gidajen da ku kuke zaune a ciki ba. Wannan shine abin da ake nufi. Ana nufin ikhtisas na as-sukna ba ikhtisas na al-milk ba. laysa al-maqsud bihi ikhtisas al-milk, inma al-maqsud bihi ikhtisas as-sukna. Ana nufin gidan da ba anan kake zaune ba, gidan da yake naka ne dan kake zaune, to ba shi ake magana ba. Ana magana akan gidan da yake wani ne a zaune a ciki, koda kuwa asalin gidan naka ne, haya ka bashi ko aro ka bashi ko ma mai ka bashi. Saboda haka inda ba anan kake ba za ka shiga ba har sai da izininsa. Hatta tasta'nisu, har sai kun nemi izini. Akwai qira'a shadda, qira'ar ibn Mas'ud da ibn Abbas da Ubay ibn Ka'ab da Sa'id ibn Jubair, hatta tasta'zinu, maimakon hatta tasta'nisu, hatta tasta'zinu, har sai kun nemi izini. Akwai riwaya da aka yi daga Abdullahi dan Abbas take cewa asali haka ya sauka, hatta tasta'zinu, wajen rubutu aka yi kuskure. To wannan riwaya ce wadda malamai suka yi watsi da ita, riwaya ce wadda aka yi watsi da ita, saboda babu wani abu a cikin alkur'ani da aka yi kuskuren rubuta shi. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Babu wani abu wanda yake ba gaskiya ba daidai ba wanda zai zo wa alkur'ani ta gabansa ko ta bayansa. Kuma yadda al'umma ta yi ijma'i akan karanta alkur'anin, akan karanta ayar a haka, hatta tasta'nisu, a hakan take. Tunda inda a ce kuskure ne, to da ba ta yadda za a yi sahabbai su yi ijma'i akan karanta ta haka. Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran manyan sahabbai, al-asharatul mubashshiruna bil janna, sauran sahabbai duk su yi ta karanta ta akan kuskure ba su sani ba. To wannan ruwaya duk da cewa malamai sun kawo ta, amma kuma da yawa daga cikin malamai sun yi magana akan ta. Al-Baihaqi yayi magana akan ta, Shu'abul Iman, Ibn al-Ambari, haka nan al-Hakim at-Tirmidhi shi yayi magana akan ta, Nawazirul Usul. Malamai da yawa sun yi magana akan ta, kan cewa wannan ruwayar ba a bar dauka bace, ba a bar dauka bace. Wasu suka yi mata tawili cewa watakila akwai tilawa wacce aka shafe ta. Tilawa farko ita ce hatta tasta'zinu, aka shafe ta, da zama hatta tasta'nisu, sai ya zama na shafewar bata zo Abdullahi dan Abbas ba, shi yasa ya faɗa abin da ya faɗa. Amma dai abinda al'umma ta yi ijma'i akan sa shine hatta tasta'nisu. To wani al-isti'nas malamai sun yi fassara daban-daban akan sa. Al-isti'nas malamai sun fassara shi da ma'anar isti'zan. Hatta tasta'nisu din shine hatta tasta'zinu, har sai kun nemi izini. Wanda ita ce fassarar da Ibn Jarir al-Tabari da Ibn al-Qayyim da al-Qurtubi da al-Alusi da al-Sa'di da Ibn Ashur da malamai da dama masana ilimin tafsiri suka fassara wannan ayar. Me yasa aka kirawo al-istizan da al-isti'nas? Al-isti'nas shine wato ka samu ɗeba kewa, tsoro ko fargaba ya rabu da kai, shine ma'anar al-isti'nas. Al-isti'nas diddil wahsha, wahsha shine fargaba da tsoro. In aka ce al-uns kuma shine ka zanto babu tsoro a tare da kai, tsoronka ya tafi, ke wadda kake da ita ta tafi, to shine al-uns. To me yasa aka kirawo al-istizan anan da ma'anar al-isti'nas, al-uns? Alai suka ce saboda shi wanda yazo yana neman zai shiga gidan da ba nashi ba, yana cikin fargaba na za a bashi ya shiga ko ba za a bashi ba. Saboda haka yana neman abin da zai cire masa wannan fargabar. Yayin da ya nemi izini aka ce shigo, kaga shikenan an cire masa fargabar cewa za a hana shi shigowa. To shi yasa aka yi amfani da kalmar al-isti'nas. Wasu suka ce a'a, shi ma wanda ake neman izinin a wajensa, kawai kaga mutum ya faɗo gidanka, baka ji motsinsa ba, baka ji sallamarsa, baka ji neman izinin kawai sai ganin sa kai a tsaye a kanka, babu shakka zaka firgita. A wancan lokacin ma bare kuma a yanzu kawai kaga wani ya duro maka gida a yadda ake wannan rayuwar tamu, ai dole hankalinka ya tashi. Ba isa ba a lokacin kai ma zaka fita a guje, ba magana ake ba ta saka zauna ka saurare me ya kawo shi. Saboda haka yayin da ya tsaya ya nemi izini yayi sallama, to zaka samu kwanciyar hankali cewa wannan ba mugu bane,
zaka samu nutsuwa, fargaba zai tafi daga zuciyarka. saboda haka ulumul tanzil haka nan al-allamatu shinqiti Muhammad al-Amin shinqiti a cikin tafsirin sa adwa'ul bayan ya faɗi waɗannan fuskoki guda biyu. haka nan al-Qasimi shi ma a tafsirin sa mahasinut ta'wil shi ma ya kawo waɗannan ma'anoni guda biyu, ta bangaren mai neman izini, ta bangaren kuma wanda ake neman izini a wajensa. kowanne zai samu nutsuwa, shi wanda zai samu nutsuwa yayin da ya nemi izinin ya shigo, ba haka kawai ya faɗo masa ba, shi ma zai tarye shi, zai tarbe shi a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. shi yasa ibnu jarir at-tabari alaihi rahmatullah yake cewa fa ta'wilul kalami idza kana dhalika ma'na, idan ya zanto wannan ita ce ma'anar, to menene tafsirin ayar? shine yace ma'anarsa يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تسلموا وتستأذنوا. شو أنا شيني ما أنا سأن تقريب لتأخير كنا أكسامو. يا كجماعة تسلم سنة كنيم إذني. ككو شجع جدا جند بناكوبا حسي كون يسلم كون كمني بإذني. وتومتين يتي السلام عليكم أدخل. يا يسلم ويتي شجو. yace saboda haka wannan gaba yace min al-muqaddam alladhi ma'nahu at-ta'khir, saboda al-waw la tufidu at-tartib, hiya li mutlaq al-jam'. an dai hada sallama ne kawai da neman izini, amma ba ana nufin ana rattaba su a haka bane. to wannan kawo ayar a cikin irin wannan salo, hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, har sai kun nemi izini sannan kun yi sallama, ta sa malamai suka yi kauli uku game da wanne ne za a fara, sallamar ce za a fara ko kuma neman izini ne za a fara. malamai suka yi kauli uku anan. kauli na farko shine zahirin ayar, za a fara neman izini sannan kuma a yi sallama. hatta tasta'nisu, sai ka fara neman izini, sannan idan an maka izini kuma sai ka yi sallama, ko ka nemi izini sannan ka yi sallama, ka nemi izini sannan ka yi sallama. wasu daga cikin malamai suka tafi akan zahirin ayar yadda ta jero waɗannan abubuwa guda biyu, to za a fara da farko shine neman izini, sannan kuma a yi sallama a ta biyu. wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, za a fara neman izini, za a fara sallama ne sannan neman izini, wanda wannan shine zabin ibnu jarir at-tabari, wannan shine zabin ibnu jarir, saboda hadisai da yawa da za mu karanta a nan gaba sun zo da gabatar da sallama akan neman izinin, sun gabatar da sallama akan neman izinin. saboda haka sai suka tafi akan cewa hadisai su suka yi bayanin ma'anar ayar, saboda haka wannan wawun din li mutlaqil jam'i ne kawai, dan kawai a hada abubuwa ne guda biyu, amma ba ana nufin cewa dole a yadda suke haka tartibin su yake ba. wasjudi warka'i ma'ar raki'in, wasjudi ki yi sujjada, ki yi ruku'u tare da masu ruku'u. wanda yake fara yi, sujjada ko ruku'u? ruku'u ake fara, amma aka fara gabatar da sujjada sannan aka ambaci ruku'u. me yasa? saboda alwawu la taqtadi at-tartib, inma hiya li mutlaq al-jam'i kawai, dan dai a nuna cewa akwai sujjada akwai ruku'u, amma ba ana so a nuna maka cewa a haka dole tartibin su yake ba. to saboda haka sai suka ce za a fara sallama, saboda hadisai da suka zo da suka nuna haka. to wasu kuma sai suke cewa, sai suka hada duka maganganun guda biyu, sai suka ce idan ya san cewa mai gidan yana jin cewa mai gidan yana nan sanda ya zo, ya san da cewa yana gida, to sai fara sallama. in ya fara sallama to sai ya nemi izini. idan kuma bai sani ba yana nan ko baya nan, to sai fara neman izini, sannan in ya san ya ji yana nan sai kuma ya sallama. wato kun ga sun hada duka kaulin guda biyu, da kwai inda zai fara sallama, da kwai inda zai fara neman izini. idan ya san yana nan, to sai fara yin sallama sannan ya nemi izini. idan kuma ya san baya nan, to sai fara neman izini. in ya ji yana nan, to sai ya sallama. kaga sun hada duka waɗannan maganganun guda biyu. akwai inda zai zanto daidai da yadda ayar ta zo da tartibin su, tastanisu wa tusallimu ala ahliha. akwai kuma inda zai zo kamar yadda ya zo a hadisai, a fara neman izinin sannan kuma a yi sallamar, a fara sallamar sannan a nemi izini. to wannan shine ikhtiyarin, shine zabin Sheikh Ibn Uthaymeen alaihi rahmatullah a tafsirin sa, tafsir suratul nur.
ya ɗauki fara neman izini in ka ji yana nan to sai ka yi sallama ya ɗauki wannan a matsayin cewa shine zai haɗa duka nusus ɗin guda biyu da nassi na alkur'ani da kuma nusus na ayar bata bayyana ba ayar bata faɗi adadin al-istizan afwan istizan guda nawa zai yi ayar bata faɗi ko nawa bane amma hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya bayyana wannan kuma hadisi da mun shi yake fassara alqur'ani litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim ce dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu don haka annabi yayi bayanin sau uku ake neman izini kamar yadda zamu zo nan gaba kamar yadda ita ma sallamar sau uku annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yi wannan da Allah subhanahu wataala ya ce a nemi izini na farko ita sallama ba wannan ayar ce ta zo da batun sallama ba dama ita sallama akwai ta tun a farkon musulunci dama akwai sallama saboda haka ita wannan ayar ba ta zo da taqriri hukumin salam bane da taqriri hukumin istizan ne neman izini shi aka zo da ayar saboda a tabbatar da shi amma ita sallama dama can tun kafin ma saukar wannan ayar ana sallama sanda aka zo aka samu mutane sawa'un a cikin gida suke ko ba a cikin gida suke ba a zaune suke a ƙarƙashin itaciya a cikin wata inuwa suke zaune a tafiya suke duk ana yi wa juna sallama wannan ba ta da alaƙa da neman izini illa iyaka dai yanzu ta zo tare da neman izini saboda duk lokacin da ka zo gurin mutum to wani haɗuwa ce kuka zo za ku yi sabuwa to za ka yi masa sallama kamar yadda kake yi masa sallama idan kun haɗu to saboda haka anan ayar tana nuna wajibcin neman izini tana nuna wajibcin neman izini domin duk abin da aka haramta shi ba a yadda a yi shi ba sai da sharadi to wannan sharadin ya zama wajibi duk wani abin da aka ce ba a yadda a yi shi ba la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum kaga ba a yadda ka shiga gida ba har sai ka cika wani sharadi shine hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha sai kun cika sharadin neman izini to ya nuna kenan wannan sharadin wajibi ne wannan yake nuna maka cewa shi istizan hukuncin sa ba ɗaya yake da sallama ba sallama mustahabbi ce mutum ya haɗu da wani ya yi masa sallama wannan mustahabbi ce mayar da sallama shine wajibi amma shi anan istizan wajibi ne neman izini wajibi ne ba ka shiga gida ba sai ka nemi izini kuma haka mai da aka sani saboda hurmar da take cikin abin nan gida guri ne wanda yake da hurumi ba a yadda ka ga abin da yake cikinsa ba da abubuwan da suke faruwa a ciki ba tare da yardar masu shi ba in kai haka to ka keta masa hurumi ka keta masa wani abu na huruminsa musulunci kuma ya zo don ya kare ma kowa yancinsa kada a shiga huruminsa shi yasa ya zo a hadisin sahihai ne hadisin sahal ibn sa'ad yana cikin sahih bukhari da muslim yake cewa ittala'a rajulun min juhrin fi hujarin nabi sallallahu alaihi wasallama wani mutum ya zo ta kofar gidan annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wani dan rami akwai wata irhuda sai ya sa idan sai yana leƙa tsakar gidan annabi sallallahu alaihi wasallam kusa annabi yana da hujurat matansa suna da hujurat suna da gidaje kowace mace tana da hujra shine gida wanda a ciki akwai daki da tsakar gida da wani shi ake cewa hujra din gaba daya to saboda haka sai ya zo katangar gidan akwai wata huda sai ya sa idan sai yana leƙawa ko me yake so ya gani Allahu alam yana ta leƙawa sai annabi shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yana taje kansa da wani abin mataji na ƙarfe matajin kai na ƙarfe yana taje kansa faƙala sai annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gan shi yake cewa lau a'lamu annaka tanzuru la ta'antu bihi aynaka da na san kana gani da na soke maka idanka da na tsiyayar maka da idanka innama ju'ila lis-istidhanu min ajli al-basar ai saboda ganin ido ne yasa aka ce a nemi izini ai ba a ce a nemi izini ba haka kawai saboda kada ido ya zo ga abin da ba a yadda ya gani ba to kai kuma baka nemi izinin ka shigo gidana ba amma ka laɓe ta bayan katanga ka samu wata ƙofa kana leƙowa ka ga me ake yi a gidan ce to annabi ya ce to da na san kana wannan leƙen da na sa wannan ƙarfen na tsone na tsiyayar maka da idanu kuma da an tsiyayar masa da idanu ya tafi a banza babu wani wal'aina bil aini ba wani abu da zai biyo baya idansa ya tsayaye a banza
to wannan yake nuna maka ashe al-istizan din wajibi ne kafin ka leka kaga abin da yake cikin gidan mutum. yaya zaka yi istizanin nan? kaifa takunu sifatul istizan? ya ake neman izini in za a shigo gida? ta hanyar sautinka ya isa ga mutanen gidan cewa kana so zaka shigo, kana neman a baka izini ka shigo, kana neman a baka izinin shigowa. kuma malamai suka ce in ka zo tsayawa za ka tsaya, kakka tsaya a tsakiyar daidai ka fuskanci kofar kai tsaye, ka fuskanci kofar kai tsaye, ka tsaya a hagunta ko a damanta, saboda abinda ya zo a hadisin Abu Dawud radiyallahu ta'ala rahimahullah daga Abdullah ibn Busr radiyallahu ta'ala anhu yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ata baba qaumin lam yastaqbil al-baba min tilqa'i wajhihi. annabi in yazo kofar wasu mutane da zai shiga ko zai nemi izini baya sa kofar a gabansa ya fuskance ta fuska da fuska, a'a, walakin min ruknihi al-ayman aw al-aysar, yana komawa daga rukuninta na wato na ɓaryar dama ko ɓaryar hagu, zai tsaya ba zai sa ta a gabansa ba, sannan sai ya ce assalamu alaikum assalamu alaikum. Abdullahi ibn Busr ya ce wa zalika anna ad-dura lam yakun alaiha yawma idhin sutur, saboda a wancan lokacin gidaje babu labule, kofofin babu labule, saboda haka tsayawa ka gaban kofar wataƙila irin in akwai wata huda ko kuma ana budewa kawai kaga abin da yake cikin gidan, wanda wataƙila tun kafin a baka izini ka riga kaga abin da ba a san ka gani, to shi yasa aka ce ka koma gefe. Wasu daga cikin malamai suka ce duk da cewa tsarin gine-gine ya canza, tsarin gidaje sun canza, yanzu kafin ka shiga gida za ka wuce tsakar gida ko za ka wuce soro ko wani abu, saboda haka ba lalle ne daga an bude kofa ka ga abin da yake cikin gida. to shin zaka iya tsayawa ka fuskanci kofar kai tsaye? wasu daga cikin malamai kamar al-Mulla Ali al-Qari a cikin littafin Sabirqatul Mafatih yake cewa a dai bi sunnar kawai, ka dai bi sunnar, ko da gidajen sun canza sunnar annabi tana nan sunna ce. saboda haka in ka zo sallama kakka sa kofar gida gabanka, a'a ka koma gefe daga dama ko ka koma gefen ta daga hagu. aka yi haka to an bi yadda annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi. sannan kuma sai mutum ya yi lafazin da zai nuna yana neman izini. a nan lafazin ba wai lafazi ne wanda yake tauƙifi ba, a ce sai ka faɗi kalma iri kaza, a'a dukkan wani lafazi da za ka yi amfani da shi wanda zai nuna wa su masu gidan cewa izini kake nema za ka iya abin nan, za ka iya cewa a je a nemo min iso, ko ka ce gafaran ku dai masu gida, yana faɗin wani da gafaran ku mai an san dai neman izini kake yi a baka dama ka shigo, sai ka faɗa duk wata kalma, duk wani amfani da aka yi da shi, wannan lafazi da aka yi amfani da shi wanda zai nuna cewa izini kake nema, to ya halatta ka yi amfani da shi. wannan yana sabawa daga gari zuwa gari, daga al'ada zuwa al'ada, kowa da nashi al'ada. sannan kamar yadda muka ce zai nemi izini sau uku, kai ya wuce uku, domin ya wuce uku kuma zai iya cutar da mutanen gidan. ya nemi izini sau ɗaya shiru, na biyu shiru, na uku shiru, to yace zai yi ta yi kuma watakila ya cutar da masu gidan. ta yi zama akwai waɗanda suke bacci suke ba sa son a tashe su a lokacin, wannan ruwa da za ka zauna kana ta neman izini ka tashe su, ta yi suna cikin wani shugul wanda ba sa son kuma su an samu wani abu, shikenan in kai sau uku shikenan sai ka tafi. hadisi ya tabbata a cikin sahihai, hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wata rana ina wata majalisa daga cikin majalisan mutanen Madina sahabbai, sai ga Abu Musa al-Ash'ari ya zo a firgice a tsorace, yace na nemi izini in shiga wajen Umar ibn al-Khattab lokacin yana khalifa, na nema sau uku ba a yi min izini ba, sai na dawo. sayyidina Umar sai ya biyo shi, ya ce ma mana'aka, me yasa zaka dawo? ai ya kamata ka zauna ka jira kaga zan fito ko ba zan fito ba, da kai sai min izini sau uku sai ka tafi. Abu Musa al-Ash'ari sai ya ce wa sayyidina Umar,
yace ista'zantu salasan falam yu'dhan li farajatu, na nemi izini sau uku ba a bani izini ba shi yasa na dawo. yace kuma naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace idza ista'zana ahadukum thalathan falam yu'dhan lahu falyarji, idan ɗayan ku ya nemi izini har sau uku ba a yi masa izini ba to ya koma. da ya faɗi haka sai sayyidina Umar ya ce wallahi la tuqimanna alaihi bi bayyina, sai ka kawo hujja. sayyidina Umar ya rike shi ce sai ka kawo hujjar cewa annabi ya faɗi wannan magana. sahabi ne ya faɗa masa, amma ya ce sai ka kawo hujjar da take nuna annabi ya faɗi wannan maganar, ba kai kaɗai ka ji ba. aminkum ahadun, sai ga Abu Musa al-Ash'ari ya zo a firgice, ya samu majalisar mutanen sahabbai 'yan Madina suna zazzaune, sai yake gaya musu gashi halin da yake ciki, an nemi sai ya zo. sai na Umar ya ce sai ya zo masa da hujja cewa wani ma ya ji wannan hadisin ba shi kadai ba, a cikinku akwai wanda ya ji wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. to Ubay ibn Ka'ab yana gurin, sai ya ce wallahi la yaqumu ma'aka illa asgharul qawm, wallahi ba wanda zai tashi ya je ya bada shaida cewa an ji wannan sai dan kankanin cikinmu. dan kankanin cikinsu a lokacin shine Abu Sa'id al-Khudri, shine mai wannan ruwayar, Sa'ad ibn Malik ibn Sinan. sai Sa'ad ibn Malik ya tashi ya je ya samu sayyidina Umar tare da Abu Musa al-Ash'ari, yace naji annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan da bakina. to shine anan sayyidina Umar yake gaya wa Abu Musa al-Ash'ari hanzarinsa, yace ba tuhumar ka nake ba ina tuhumar ka bane cewa kai wa manzo Allah ƙarya ko za ka yi masa ƙarya, ba wannan ne ba. ina so dai in ba wa ƴan bayan darasi cewa ba da zarar aka ce manzo Allah ya faɗa ba shikenan mutane sai ai ta yadawa, ai ta tura manzo Allah. a tabbatar cewa annabin ya faɗa. abinda ake bukata kenan, a tabbatar cewa annabin ya faɗa. kuga tun daga lokacin sahabbai suka fara nuna wa al'umma cewa a yi tathabbut fi riwayat hadith al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, a rika bin diddigi don tabbatar da abin da ake ruwaitowa daga annabi sallallahu alaihi wasallam. wannan shine abin da malaman hadisi suka yi aiki a kansa tsawon tarihin wannan al'umma, suka yi aiki wajen tantance hadisan gaskiya da wanda ba na gaskiya ba, na gaskiya da wanda suke na ƙarya. da haka kada ka ɗauki kawai idan kaga wani ya rubuta annabi ya ce ko annabi ya yi kaza shi kina kai ta yaɗawa. bi diddigi tukunna ka tabbatar da cewa abin nan ya tabbata annabi ya faɗa ko ya tabbata annabi ya aikata. akwai waɗanda kawai duk abin da ya zo bakinsu an ce annabi ya faɗa kawai faɗa suke, kuma wannan ba cikin awamun nasi ba, har ma cikin wasu malamai masu wa'azi. wani kawai so yake ji falala, shi ne in dai falala ce kawai shi kenan annabi ya faɗa. a ce in kai kaza za ka samu kaza, musamman falalar zamani. kasa ita falalar zamani tana da alaƙa da kuɗi, a ce za ka yi kuɗi, in dai kana karanta a wannan to za ka yi kuɗi. to ba ruwan mutum da bincike annabin ya faɗa ko bai faɗa ba. annabi ba zuwa ya dan ku yi kuɗi ba, ya zo ne dan ya gaya muku yadda za ku shiga aljanna, ya zo ne dan ya kawo muku tilin kuɗi ko tarin kuɗi ko ya za ku zama masu kuɗi ba. waye ce sai kowa ya zama mai kuɗi? dan kana musulmi dole sai ka zama mai kuɗi? cikin sahabbai da dama sun mutu ba su tare abin duniya ba, yan kaɗan ne ake lissafa masu kuɗin cikinsu, kuma dukkaninsu Allah ya musu alkawarin gidan aljanna. wannan shine abin da ake bukata. amma mutane sun zama mayun kuɗi. ba haka bane, rayuwa ba ta dogara ne akan kuɗi. akwai wanda an ba su kuɗin yadda baka zato, amma ba su ji daɗin rayuwar ba. ga kuɗin amma kai da baka samu kuɗin da suka samu ba, kana cikin rayuwa mai daɗi, mai nutsuwa, mai kwanciyar hankali. wani kuma gashi an ba shi tilin kuɗin amma baya iya cin abinci ba ji daɗin sa, kullun hankalinsa a tashi, babu hutu. saboda ka roki ubangiji subhanahu wataala ya raba maka asiri duniya da lahira. من أصبح آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. هكذا النبي يجي حيزت له الدنيا بحذافيرها. ذاك واي غري lafiya lau, baka cikin fargaba da tsoro, baka tunanin ɗan kidnappers, baka tunanin barayi, baka tunanin kaza, baka tunanin kaza. kana cikin nutsuwa cewa ba wani abin da zai kawo maka farmaki ko hari inda kake.
sannan lafiyar ka lau jikinka baka fama da wata cutar da ta addabe ka ka rasa yadda za ka samu maganinta. Mu'afan fi jasadi inda huqutu yawmi, kana da abin da zaka ci a ranar, kana da abin da zaka ci a ranar. Annabi ya ce kamar an tattara maka duniya ne gaba daya, sai kai wa Allah godiya. To saboda haka wasu daga cikin masu wa'azi ko masu karantarwa kawai so suke su ga falala shikenan sai a yi ta turawa ba tare da tsayawa a tantance a tabbatar abin nan da aka faɗa ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko bai faɗa ba. Shine sayyidina Umar ya ga Abu Musa al-Ash'ari ce inni lam akun attahimuk walakin uridu an yatathabbata an-nasu fi hadith rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ce ba tuhumar ka nake ba, abinda nake so mutane su yi taka tsantsan wajen ruwayar hadisan annabi sallallahu abinda sayyidina Umar ya gaya masa. Saboda haka darasi sayyidina Umar ya so ya bayar, ba wai tuhuma ce yake wa Abu Musa al-Ash'ari ba dan kada wani kuma daga baya zagayo ya ce su kansu sahabban ba su yarda da junansu ba. Kasa akwai masu neman inda za su yi abin da as-sayd al-istiyadu fil ma'i al-akir, nema suke su ga wani dan abin da za su saki sahabbai da shi, sai to kun ga ashe sahabban ba su yarda da junansu ba. Shine sayyidina Umar ya ce a ba tuhuma ka nake ba, ba na tuhuma kai wa annabi ƙarya, amma ina so in ba wa 'yan baya darasi a dinga yin taka tsantsan da bin diddigi wajen tabbatar da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama. To amma sama da uku, neman izini sama da uku zai iya zama ya halatta saboda larura, mutumin da ya zo ya yi wonin na mutanen gida ko su fita ga wani hatsari nan ya taho, ya zo ya nemi izini sau ɗaya sau biyu sau uku, ba zai ce bari ya tafiyarsa ba, sunna ce kare ya ƙara neman izinin su yi magana da su, bari ya tafiyarsa wani abu na haɗari ya zo ya same su. A'a, idan mutum ya zama nazir ne, nazirul qaum ne, ya zo da mai wonin cewa ga wani haɗari nan tafi, ga wani haɗari na dirka ku, musamman a yanzu da ake faɗawa cikin garuruwan mutane ana musu kidnapping da sauransu. Wani ya zo ya ji labarin, ya zo yana ƙwaƙwasa wa maƙota domin su tashi su abin nan, ko a'a wata gobara ce ta tashi ko wani abu wanda zai buƙaci taimakon mutane. To a nan ana iya ƙetare wannan adadin har yadda dai masu gidan za su ji ana neman abin nan, ko kuma wani ne ya biyo shi yana neman mafaka, to shi ma yana iya tsayawa ya nemi izini har ya samu izinin, ba wai daga uku ba shi kenan. Imamu Malik alaihi rahmatullah, kamar yadda yake cikin littafin al-Istizkar da at-Tamhid na Ibn Abdul Bar, yake cewa Imamu Malik yayi rukhsa, ya ce ana iya wucewa sau uku idan kai mai neman izinin ka samu karfan zaton cewa miryarka bata je ba, wato miryarka bata isa ga 'yan gidan ba, don haka kana iya karawa sama da uku. Haka yazo a cikin muwadda abuna, yazo a cikin al-Istizkar wanda ya riwaya daga Ibn Wahab Malik yake cewa al-istidhanu thalathun ahabbu an yazida la uhibbu an yazida ahadun alaiha. Al-istidhanu thalathun, sau uku ake neman izini, ce bana son wani ya kara akan haka, illa man alima annahu lam yusma, sai wanda yake jin cewa ba a jiyo shi ba. Fala ara ba'san an yazida idza istayqana annahu lam yusma, yace bana ganin akwai laifi ya ƙara sama da uku, amma in ya tabbatar cewa ba a ji shi ba, in ya tabbatar cewa ba a ji shi ba to sai ya ƙara sama da uku. Anan wasailul ittisalat, hanyoyin sadarwa na zamani kamar waya da ake bugawa mutane za ta shiga cikin wannan. In ka buga waya sau ɗaya ba a ɗaga ba, sau biyu ba a ɗaga ba, sau uku ba a ɗaga ba, sai ka zakatara. Wani in ya dinga kira sai ya kira ka sau 20, wai dole dai sai ka ɗauka, bai san me kake yi ba. To daidai yake da istizan, shi ma zai shiga ƙarƙashin istizan. Sauraka in ka buga sau ɗaya, sau biyu, sau uku, tayi bacci yake, tayi yana wani uzuri da baya son ya katse, to sai kai ma ka ɗaga masa ƙafa. Amma irin masu wato nacin nan kuma ya fi faruwa ga mata. Duk sanda naga ana bugo min waya ba ƙaƙƙautawa, an yi sau 10 to na san mace ce. Da wahala ka ɗaga ka ji namiji ne, za ka ɗaga sai ka ji muryar mace ce.
wai dole ne sai ka ɗauka. Saboda haka shi ma wannan kada a wuce 3 ɗin kamar yadda amma mutumin da kirawo shi aka yi waya na yi maka na ce ina nan guri kaza zo ka same ni, shi ma sai an nemi istizan. A in ka zo a daidai lokacin kuma gurin da nake baya bukatar istizan tunda na riga na baka izinin. Yayin da na kira ka nan sallama kawai za ka yi. Ina cikin falo na a zaune sai na yi maka waya kai makoci da ne ko kana guri kaza na ce maza zo ka falo na ka same ni, zo falo na ka same ni. To in ka zo kawai sallama za ka yi, ba sai ka nemi izini ba tunda na baka izinin ka zo shikenan, izinin ya riga ya faɗi. Shi yasa Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa idza du'ita fa huwa iznuka fasallim thumma adkhul. Idan aka kira ka to wannan shine izininka, kiran da aka yi maka shine izininka, kawai kai sallama ka shiga. Wannan athar na Ibn Mas'ud yana cikin musannaf na ainihin musannaf na Abdul Razzaq na Ibn Abi Shayba afwan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai gobe insha Allah za mu ci gaba da wannan gaba ta neman izini da sallama bi iznillah. Assalamu alaikum.